An fara ilimin boko a Najeriya a shekara 1842. Sai dai OLAUDA Equaino shine mutum na farko da ya fara tara ilimin boko a ƙasar nan. Masana tarihi sun tattaro bayanai da sauran abubuwa masu ban sha'awa dangane da OLAUDA Equaino. Shine mutum na farko da ya fara karatun boko a Najeriya. Wikipedia ta bayyana yadda aka haifi OLAUDA Equaino a Isaka Ebonyi. An yi garkuwa da shi yana da shekaru 11, sannan aka sayar da shi a matsayin bawa. Ya fara wahalar rayuwa tun daga lokacin da aka sayar da shi a matsayin bawa. Kasance da SHUGABA TV don samun ƙarin